dan Allah, bani dan Muhammad, bani dan Allah, bamu dan Allah, bamu dan Muhammad, bani dan Allah, bani dan Muhammad, bani dan Allah, bani dan Muhammad, bani dan Allah, abani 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 dan Muhammad, abani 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 dan Allah, abani dan abani dan Allah, abani dan Muhammad, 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 abani Allah, abani dan Muhammad, abani dan Muhammad, abani dan Allah, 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 abani dan Allah shi daka, abani dan Muhammad, abani dan Allah, abani dan Muhammad, abani dan Allah, abani dan Muhammad, abani Allahu akbar. Har an hatta mu kenan. Allah ya kira. Wai ashe lokaci yayi nisa haka kenan. Allah ya yi ikon sa mun fito. Yau da cinikin ne. Wallahi yau dai abin sai a hankali ka gani nan. Dan da na fito ana sallah subahi nake zama gurin nan. Ina ya bani dan shi ina hada shi da masoyin shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka ji kwano ya cika. To wallahi in ga maka wanda sai da ka ji motsi kaman yara yan makaranta haka. Don kuma sai in ji sun wuce. Wallahi. Kuma gashin ka ci burin rayuwa. To yau a dama da kai har da dan jagora. Au, wai baka san da shi ba ne? Shine wannan? Ji na kai da sanan. Baka san da mutum a gurin ba? Shine nan ko kai? Shine. To, shine. Dambu ka zuba akan naka? Na Allah ba jagora bane. Ja sanda ne? Wane ne? Ba jagora bane. Ja sanda ne? Allah ba jagora bane. Ina gurgu? Ga nan. Kana nan? Ina so in samu gurin da zan rike ne in yi duka. Na shi sai ya mun dokin lado. Ka san Allah. Ba Allah. Samu gurin da zan rike ne in yi duka da sandan hannuna. Ina. Ba jagora bane. To jama'a da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.